Sanarwar da ma'aikatar tsaron ƙasa ta bayar a yammacin wannan Asabar wacce kuma aka aike wa manema labarai kofin tana cewa da tsakiyar ranar Juma'a 10 ga watan Fabrairu wani ayarin motocin dakarun tsaro na rundunar almahau da ke sintiri a gundumar Bani Bangu ya fada tarkon wasu 'yan bindigar da suka yi kwanton bauna a kewayen ƙauyen Intagame iyakar Nijar da Mali. Bayan shafe lokaci mai tsawo ana barin wuta, maharan sun ranta a takare sakamakon yadda sojojin ƙasa da haɗin gwiwar sojan sama suka fatattake su. Sanarwar ta ƙara da cewa 'yan bindigar sun tsallaka wata makwabciyar ƙasa da ba a bayyana sunanta ba. Sakamakon wucin gadi na nunin sojoji 10 ne suka rasu sanadiyar wannan al'amari, yayin da wasu 16 suka yi batan dabo, sannan wasu 13 suka jikata. Haka kuma an kona motoci 3, in ji sanarwar ma'aikatar tsaro, wacce ta kara da cewa kawo yanzu ba a tantance adadin 'yan ta'addan da suka mutu ba a sakamakon wannan hari, illa iyaka an tabbatar da cewa sun kwashe gawawwakinsu da dama. Wani mazaunin gundumar Bani Bangu da na tuntuɓa ta waya wanda ba zan ambaci sunansa ba saboda dalilan tsaro, ya bayyana cewa ayarin wasu motoci 10 ɗauke da sojoji sun fada tarkon 'yan ta'addan da suka yi musu zobe a wajejen ƙauyen Tiloa, inda aka fafata sosai kafin maharan su arce. A cewar sa, mota guda dauke da wasu sojojin da suka tsira daga wannan al'amari sun isa ƙauyen Adabdab a yammacin Juma'a. Haka kuma an ga wasu sojoji kimanin 7 da suka isa wannan gari a kafa, waɗanda ake kyautata zaton motocinsu ne suka kone kurmus sakamakon barin wutar da aka yi. Ya kuma kara da cewa bayanan da ke fitowa daga jama'ar wannan karkara na cewa ayarin motocin jami'an tsaro akalla 10 ne aka hango suna sintiri kafin wannan tsautsayi ya afka musu. Mota fannan dai na somo dai da dandiga labari kan ina aka yango Adabdab sojin gina goto ta wajira. Harin na ranar Juma'a 10 ga watan Fabrairun 2023 na wakana ne a wani lokacin da aka lura da wasu alamomi da ke nunin kura ta lafa a jihar Tilaberi, wacce al'ummarta ke ci gaba da ɗanɗana kuɗa sanadiyar lalacewar sha'anin tsaro a ƙasashen Mali da Burkina Faso.